saki dai wannan ya kamata to bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah da yake an fara lafiya kuma an kare lafiya. Allah mun gode maka. Sannan godiya ga babban shehi Sheikh ASADUSSUNNAH, irin kokarin da yayi daga Kaduna ya taso ya kawo mana ziyara waɗannan wuraren masu albarka. Allah ya saka mishi da alkhairi. Dama cibiyar UA Technical tsohuwar cibiya ce ta addini. Duk wasu cibiyoyi da kuke ji to bayan UA Technical an kai su. Tana daga cikin cibiyoyi da ɗaɗɗu inda an daɗe ana watsa addini gare ta, kuma musamman abin da ya shafi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon Allah wannan cibiya Allah ya ƙara mata albarka. Jagororin wannan cibiya tun da bakin wanda na gina wannan masallacin da waɗanda ke kula da shi da jagorori da masu karantarwa duk Allah ya saka musu da alkhairi. Irin yau Malam Abubakar malami ke yin darasi na littafin ɗariƙus salihina ko, amma da yake muna da babban malami yau an bar mishi, kuma alhamdulillah ai mun samu fa'ida. Karatun malam duka yan an ka ce a dunkule shi, me kun ka fahimta gare shi? Yana magana ne game da aƙida. Mutane sun yi saku-saku ga abin da ya shafi aƙida, kuma aƙidan nan ita ce asali, ita ce addinin gaba ɗaya. Don hakan ga ya zancen bihi ga malamai masu karantarwa wannan cibiya ta UA Technical, to a sa littafai na aƙida, nasihohin da ake yi don Allah a gama ba janibi na aƙida muhimmanci. Hudubobi da yake nan ba a sallar juma'a ko, to wuraren dai da ake hudubobi to wannan ya zan jawo hankali, wato kamar sai mu ce an yi tuya an manta da albasa, domin barin aƙida baya ga musulmi to kamar tuya ne a manta da albasa. Kaga duk abin da an ka tuya ba a sa albasa ba kuma abin ba zai armashi ba. To sanda duk an ka ce za a yi addini amma ba tare da aƙida ba, to wannan ba addinin ƙware za a yi ba. Don haka mu tashi tsaye ga karatun aƙida ya ku musulmi, sannan mu gama da addu'a Allah ya gyara mana aƙidodinmu, kuma ya tabbatar da mu akan aƙida ta littafin Allah da sunnar annabi kamar yadda magabatanmu na ƙware sun ka karantar. Wannan karatu da mun ka saurara Allah ya sa mishi albarka, inda yake naji mallan ya liso 'yan takara bai sa da ni ba. 'Yan takarar shugaban ƙasa mallan ba ga posta ta ba halal. To ka gani, don haka yan ana cewa kilawa ne to a sawo kila hadda bello yabo. Wake ba suwa Allah ya ce baya bani, don haka addu'ar mu dai Allah ka zaɓan muna wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu daga addinin mu. Kun dai ga yadda ƙasa ta koma, an ce za a gyara amma gyaran ya zama gyaran ijiya da ici. Maganar gaskiya wannan gyara ya zama ijiya da ici, domin lokacin da an kaci zaɓe kowa ya ga irin faɗi tashin da mutane sun kai na nuna murnar su. An ci zaɓe, wasu sun mutu wurin murna, wasu sun kare wurin murna, babu dai abin da ba a yi ba, duk dai abin da ake nuna jin daɗi dai mutane sun yi, amma ya murna ta koma musu, ta koma ciki. Na sha faɗi ni ce lokacin da wannan gwamnati ta hau 2015, buhun shinkafa wanda mu muke saye da ta Hausa, ba Dangote ba, Dangote sai manya, ta Hausa dai wannan mai duwatsun nan, wanda in ka kawar duci sai haurinka ya gyangyaɗa. To ko da wannan gwamnati ta hawa akwai buhunta toliya mai kwano 40, abin da yake 17,500. Shekaran jiya na aika a sawamin 60,000 yanzu yake 60,000. Akwai lokacin da shi shugaban wannan gwamnati ya jagoranci zanga-zanga, an kai zanga-zanga a Abuja da wasu garuruwa.
akan faduwar kadarin naira, kudin Najeriya kadarinsu ya zube. To ko da ya hau 2015 abinda dalar America take daidai da naira 200 da nawa ne 200 da wani abu. Ko da ya hau 2015 dala America tana daidai da naira 200 da wani abu, amma yanzu dala daidai da naira nawa take? Wajen naira 700. Kuma yan an kai magana an yi laifi, ba magana ya kamata. Inda zanga-zanga ta halatta da mu zanga-zanga za mu fitowa mu yi, don ita ya yi shi. Amma tun da bata halatta ba, kaga ba za mu yi zanga-zanga ba, kuma ba za mu ce aye ba. Amma dai a ce kuma daidai da magana ta gagara, a wannan bai yiwuwa. Sai dai in ka sa kwaɗo ka ruhe mana baki, ba zai yiwu a ce ko magana kuma ba mu yi ba. Wanda kuma duk abinda wani zai ce wannan nashi, mi ruwanmu da abinda za ka ce, mi abba a ce muna ba. Don haka wannan ɗumin banza na hana mu faɗin gaskiya. Ai maganar banza ba ta hana faɗin gaskiya. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan gyara ya zan gyaran ijiya da ice. Don haka ya zan wajibi mu yi makan mu qiyamul layl. In lokacin zaɓe ya yi, kamar yadda Malla ya ce, ko mu yi zaɓe ko kan mu yi zaɓe dai sai an zaɓe wani, sai an rantsar da wani. To ashe da mu ci amanar kanmu mu ce mu ba za mu yi zaɓe ba, dole mu fito a yi zaɓen nan da mu, amma mu ji tsoron Allah. Duk wanda za ka zaɓe ka tabbatar da har gaban Ubangiji in an tambaye kana dalilin da za ka ba su dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Ba wai za ka zaɓe shi saboda alaƙar ka da shi, ko in ya ci za ka ɗan zo kusa, ko za ka ɗan samu wata fa'ida ba. Wannan ba shi ake la'akari da shi ba. Wane ne muke tsammani in ya hau, tun da duk tsammani ne babu tabbas. Tunda zukatan bayi ba ga hannunmu suke ba, ga hannun Allah suke. Mutum yana iya zama mutumin kirki amma ya hau mulki ya rikice ya canza. Mutum yana iya zama ga zahiri ba mutumin kirki ba, ya hau mulki Allah ya canza zuciya ta ya koma mutumin kirki. Ta sha faruwa, yana cikin shi'umcin mulki. Ina fatar kun fahimta. To ka tsaya ka yi kanka qiyamul layl cikin yan takara da alhaji wani da alhaji wani da alhaji wani masu takara, kamar yadda wani malami ya ce. Yawan cikin 'yan takarar da muna da sallatau, ma'ana muna da masu sallah wayanda duk musulmi ne, ko to sai ka tsaya duk da yadda musulmi yake da yafi kafiri. Don haka shi kafiri ko magana ta ba mu yi. To cikin musulmin da na fito takara tsakani da Allah, wa mun kafi tsammanin zai yi abin kwarai. To wanda duk ka kyauta mazato tsakaninka da Allah, sai ka zo ka jiwa mai ƙuri'a, sai mu hada da addu'a. Ya Allah, mu dai ga iya namu, saura mun bar maka. Allah ka zaɓan muna wanda zaɓinsa zai zama alkhairi gare mu daga addini wa daga al'umma. Wannan shi a bisa gare mu. Amma cewa tunda mun yi ta zaɓe abu na ba mu ruwa ba za mu koma ba, wannan kuskure ne. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma zan yi zaɓe tunda an bani kuɗi, ko an yi kaza, ko an ɗauke ni kwangila, ko ayi, wannan duk maganar banza ce. Ina fatar kun fahimta. In za ka zaɓe ka san dalilin da yasa ka zaɓi mutum, kuma sai ka ba da shaida gaban Allah mi dalilin da yasa ka zaɓi wani. Don haka wanda duk za ka zaɓe ka san kana da dalili wanda za ka ba su. Allah ka zaɓan muna wanda zaɓensu zai zama alkhairi gare mu. Allah ka zaɓan muna shugabanni na gari, masu tsoronka, masu tausayin bayanka, waɗanda za su taimaka mana, su taimaka ma addinin mu, su taimaka ma al'umma. Wannan ƙwangaba bayan da Najeriya take ciki, Allah ba mai fishe mu da ciki illa kai. Allah mun kawo kokumbaran mu, abin nan bai gagare ka ba, gyara Najeriya bai gagare ka ba. Allah ya gyara mana wannan kasar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane yi a cikin kalmu gode ma Allah da wannan ni'ima da ya mana a wannan sati, wanda ba mu ma zatonta, ba ta ma cikin ajandar mu tunanin wanga karatu zai kasancewa a wannan rana a daidai lokaci a irin wannan hali. Amma lokaci guda sai ga Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa fuskokin malaman mu ga nan, ga dokta nan zaune, ya rade ba a gane shi ba, in ya to bakin wurin can ya kalafewa ta yi. Akwai waɗanda ka tuwa da dama suna kokoyewa su. To yau ga su cikin masallacin mu kuma sun sanya mana albarka a cikin karatun mu. Abinda muka roƙo malam inda ya tinkara, Allah ka sanya masa albarka ya kai shi lafiya. Kusan jihohi na gabas gaba daya, jiha biyu malam abu zo cikin watan da, daga Maiduguri sai jihar Taraba. Amma duk jihar da annan gaba ɗaya sai da mallan ya zagaye ta. Ko yanzu ga shi nan kuma ya kakkaɓe ki, kuma kun ji karatun da an kai lema a wannan masallacin da wanda aka yi amarkazu suna a ɗazu. Kuma haka za a yi insha Allah ta'ala a gobe birnin Kebbi.
haka za a yi ne insha Allah ta'ala banda gobe a Yawuri, haka za a yi ne a cikin Nijar, haka dai abubuwan za su kasancewa ka hamalla ya koma gida. An riga an hito na insha Allah ta'ala. Dama kun san sunan malam ASADUSSUNNAH. Haka ga wannan zakin aikin kenan yaɗa sunnar manzon Allah. Allah kai ma mallan jagora. Allah ka isar da shi gida lafiya. Allah ya karbi aikin da ya gabata. Ko Allah ya ba mu ikon aiki. Addu'o inda aka yi ga Najeriya, ya Allah ka zaɓa mutu shugabanni na gari. Ya Allah ka daidaita mu kuma talakawa, ka ba mu ikon biyayya da da'a da biyar dokokinka. Allah muna godiya gare ka, mun gode maka Allah, ka san ni'imar da kai muna ta wannan haɗuwa a wannan masallacin, ba don girman mu ba don matsayin da muke da shi, ba don ilimi ba, kai ka ga dama, kai ka ba mu ga ni'ima. Allah mun gode, Allah mun gode. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kuma malam zai jagoranci sallah saboda suna kasaru insha Allah ta'ala. In an ka tada da sallah aka yi kasaru, kowa ya cika ma ayyukan shi sallarsa. Shehi Allah ya saka.